To bismillahir rahmanir rahim wa masu kallo assalamu alaikum. Sunana Muhammad Thani Musa Magawata, amma an fi sani na da Sani Musa Magawata idan ka koma a abubuwan da suka shafi aikin yada labari ko in ce aikin jaridanci. Wannan shi aka fi sani na da wannan sunan. An haife ni a shekara ta 1983, 21 ga watan 7, kamar da na faɗa ta shekara ta 1983, kenan yanzu haka ina da kusan shekaru 36. kusan ma a cikin watan nan din da aka yi shirin mumkin takan yi wanda su suke kallon wannan shiri ba a cikin wannan watan ba ne da na cika wannan shekaru. Ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ƙara min ya ƙara a kan mafi haka, sannan kuma ya sanya musu albarka bi idinillahi saboda mu ci gaba da ba da gudunmuwa a cikin wannan aiki, ya lura da cewa aiki ne na da'awa. An haife ni a Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, wanda duk dai wanda yake da hulɗa da wannan ƙasa musamman ma da a ƙasashen mu Afirka ya san Nijar, musamman ma alaƙar mu da Najeriya, yani alaƙa ce ta ɗan jumma da ɗan jummai kamar yadda suke cewa, sannan kuma ana cewa Najeriya da Nijar daidai suke ko. Na fara karatu na a can babban birnin Yamai ɗin na jamhuriyar Nijar inda na yi firamare, haka na zo na fara sakandare a nan babban birnin Yamai ɗin kafin na samu dama ta fita daga Nijar ɗin gaba ɗaya. To da sai na samu damar zuwa can Najeriya saboda ƙarasa karatuna na sakandare. A can na ƙarasa shi musamman ma a can garin Jos a jihar Plateau. Na je can a shekara ta 1999. A wannan lokaci na fara fita a ƙasa ta Nijar na je Najeriya, saboda ina tuna wani labari a nan lokacin da yana son zai, saboda akwai wasu abubuwa da ake tunani a kan Najeriya musamman a Nijar, zaga kuma abun ba haka ba ne, zaga ana cewa ai ana kawo mutane ana yankan kano menene da sauransu. To da na zo kakata na zo zan yi mata ban kwana akan cewa zan je Najeriya karatu, sai ta fusata ta ce ina ai ita ma ba ruwanta ma kawai in tafi. To kun san irin wannan ɗin idan mutum ya je ban kwana wajen yan uwansa ana ɗan bashi, musamman ma idan zai je karatu akwai ɗan gudunmuwa da ake barwa da sauransu. So ta fusata ta ce in tashi ma in tafiya ta ba abin da za ta ba. To kun san irin tausayi na mata da sauran, subhanallah. Bayan na tashi na wuce sai ta sa aka kira ni ta yi min addu'a kuma ta ban ɗan abin da za ta ban. To wannan ina tuna wannan lokacin gaskiya, da lokacin da nake ba da tarihi na kan tuna shi. To Allah ya sa ya dace dai na je can Najeriya, musamman ma malamin Sheikh Ilyas Adam Galadi, wanda shi ne ya yi sanadiyyar zuwa na a can Najeriya, saboda shi a can ya yi karatu. Da ya zo ya ba da labari, muka ga irin ƙoƙarinsa shi ma da irin ilimin da ya samu daga can, sai ma muka samu sha'awan zuwa can da kuma karfin gwiwa sosai a zuwa karatu a can. Shi ma ya dage ya yi ƙoƙarinsa gaskiya. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan gudunmuwa da ya bamu, wanda ita ce sanadiyyar wannan kusan za a ce mataki da muka kai. To a can dai na fara karatu na sakandare a nan sarkin Mangu Haya Islamic kenan, wadda take karkashin jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamat Sunna, wanda Sheikh Ismail Idris ya assasa ta. Da na gama a nan sarkin Mangu a Haya Islamic kenan junior secondary school, sai na koma na samu zuwa can Albayan secondary school. Ya makaranta ce nagartatta sosai, musamman ɗalibai suna zuwa daga sauran ƙasashe na Afirka. To Allah ya sa na dace da shiga a can, kuma alhamdulillah mun samu mun haɗu da 'yan uwa a munna arziki. Kusan dai za a ce ita ce tushe gaskiya, musamman ma 'yan uwa da muke ganin su, wanda labarin su zai zo nan gaba a cikin wannan shirin, su Dr. Habib Tijjani Tahir, su Malam Mu'azzam Ibrahim Thalis, wanda shi ne darakta na farko a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3,
wakana shi Dr. Habib Tijani Tahir ya zo shi ma ya rike wannan matsayi a wannan tasha mai albarka, sannan ni ko na biyo bayansu. To dukkanmu a nan muka haɗu ta wannan a nan makarantar Albayan. Shi Habib muna aji ɗaya tare da shi Malam Mu'azzam suna gabanmu da shekara 2. To kuma babban malaminmu a Sheikh Muhammad Suleiman Adam shi ne daraktan ita makarantar ta Albayan. So in ka ga abun za ga masha Allah subhanallah, da aka gama can kuma sai Africa TV 3 ta zo ta haɗa mu, kuma aka ci gaba da rayuwa kamar yadda sai sorewa mukan tuna irin abubuwan da suka wakana a wancan lokacin. Gaskiya lokaci ne mai daɗi, musamman da yin abin da ya shafi makaranta, kuma a cikin hostel don muka yi karatu tare da su. To na gama ƙarshen 2005 a nan Albayan ɗin, sai kuma Allah ya sa muka samu dacewa shekara ta 2006 farkonta muka zo nan Sudan, muka samu damar karatu a nan. To da alhamdulillah a takaicewa mun zo na gama karatuna na jami'a a nan Jami'at Ifriqiya Al'alamiya wadda aka sani da International University of Africa ta nan Sudan, wadda kasashe da dama musamman dai ɗalibai ko in ce 'yan Afirka wanda suke karatu a nan ɗin, a nan suke karatu. To na gama jami'a shekara ta 2010, kuma a nan na yi fannin tarbiyya a nan jami'ar, kuma Allah ya sa muka sake samun damar ci gaba da karatu na samun masters. To har yanzu dai shi Malam Habib su Malam Mu'azzam sun riga mu zuwa, su ma nan wurin da muka zo ita wata cibiya ce da take ɗaukan ɗalibai da ƙasashen Afirka take kasuwa saboda su yi karatu. Su Malam Mu'azzam sun riga mu da shekara 2, muka zo muka same su Habib, Dr. Habib tare muka zo da shi a nan Sudan ɗin, muka gama jami'a muka samu damar masters tare. To muna cikin masters sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kamuna Africa TV 3. To a nan ne za a ce tarihi ko kuma labarin Africa TV 3 zai fara. Subhanallah, lokacin da nake karatuna a senior secondary school ko ni ina da abubuwa guda biyu wanda nake ba da ƙarfi da su. Subhanallah, a lokacin da muke karatu akwai waɗansu tambayoyi da suke zuwa waɗanda ba a cikin karatu ake maka su ba. Ana so a gwada wayewarka da irin bibiyar abubuwan da suke wakana a duniya. To ne zamanto ina da ɗan rediyo ƙarami, kaga sauraron BBC, sauraron Deutsche Welle ta Hausa da ta Larabci, sauraron dai kafofin yada labarai ina mai da hankali a kan sosai. Ina ɗan rediyo na ƙarami, in ma ya lalace zan je in saya. So da yawa idan aka zo a wannan lokacin na jarrabawa za ga a wuri na ake zuwa in ba da abubuwa wanda su in dai ba ka sauraron labarai, kafofin labarai, to ba za ka samu wannan abubuwa, kama daga sunayen ƙasashe ne da manyan biranensu da sunayen shugabannin gari da kuma irin wa'ansu tarihin wa'ansu abubuwa da suka faru wanda kai idan ba ka saurara ba za ka same su ba. To wannan ya sami kwaɗayin son aikin jarida, har da zo ma da zan zo Sudan ina abubuwa guda biyu ne na so na karanta, tarbiyya da kuma abun nan mass communication, bangaren jarida kenan. Shi idan ban samu tarbiyya ba zan zo in karanta, amma na so na fara da aikin jarida. Me ya faru na fasa karanta aikin jarida? Na zo na samu wani dan uwa wanda irin ana zaune haka ne da aka ce ai ni jarida nake so zan karanta. Sai yake cewa kai hankali da kanka, ai jarida ana son a samu mutum masha Allah mai kyau sosai, irin su ake so shiga aikin jarida. To ni ko sai nake ganin kaina ni ban da wannan
abubuwan da ake nema na kyau da sauransu a aikin jaridanci, kawai sai ni cancel in karatun aikin jarida, kawai sai na tafi a karatun education dina. To yana ɗaya daga cikin wannan shi yasa na ja baya, amma abun yana cikin zuciyata kuma ina son shi kuma yana birge ni. So da yawan za ka samu mutum ma abun da yake karantawa wani lokaci ba shi zai ci amfaninsa ba. So da yawa irin wannan yana faruwa. Musamman aikin jarida za ga da yawa masu aikin jarida za ga a asali ba shi su karanta ba, amma suna da son shi, sannan kuma suna dagewa a kan shi, sannan kuma idan ka zo ka ɗora shi a wurin aiki ɗin za ka ga cewa yana ba da abin da ake so. Shi yasa za ga so da yawa kafofi hatta ma wanda suka shahara sosai suna mai da hankali akan ƙwarewa wajen aikin jarida, wanda karatu daban sannan kuma aiwatar da aikin a lokacin yinsa daban yake gaskiya da aikin. To Allah subhanahu wa ta'ala muna nan dai masters, muna cikin shekara ta 2, yani kusan ma ana dab da gamawa kenan. Sai muke jin labarin shi daraktan namu na nan cibiyar tamu wadda ake cewa munazzamat akademiyyat munazzamat alkhairiyya, yake ce ai akwai wata tasha da ake son za a yi mai suna Africa TV, wadda za ta fara yada shirye-shiryenta da harsukan yaren da harsukan kasashen Afirka. Haka kawai dai ya ka labarin aka wuce, ana nan aka ce ai yanzu an fara da yaren Amharic, wanda su ne kasar Ethiopia, wanda idan wannan ita ce Africa TV 1 wadda ta fara aiki. Lokacin Africa TV kawai ake ce mata saboda ita aka fara, an fara ta kamar da suke faɗa shekara ta 2010. To ana nan dai har Allah ya kawo ita Africa TV 2 ita ma ta fara bayan Africa TV 1 sai ta fara, daga nan aka zo 2. To muna nan dai a nan wurin karatunmu kawai sai labarin Africa TV Hausa ya fara tasowa. To kuma da yake wannan cibiyar gaskiya masha Allah tana fitar da ɗalibai, tana koya musu abubuwa, sai zaman to irin wannan abun idan ya zo su ake nema su yi wannan abun din. Idan ban manta ba akwai Malam Yusha Hanafi Jibril, shi ma yana ɗaya daga cikin ɗaliban wannan cibiya, wanda su aka fara tinkara da wannan magana ta Africa TV. Shi kuwa ishara da cewa akwai ɗalibai zakakurai masu ƙoƙari menene da sauransu wanda za su iya tafiyar da wannan aiki ɗin. Ina tuna Malam Walid Muhammad Khair da wani sunan shi Malam Fahir, wanda shine a lokacin shugaban Africa TV na ta 2 kenan, ana ce mata lokacin Africa TV Swahili. Da kuma wani bawan Allah na dai manta sunan shi, wanda suka zo tare a hostel in namu suka kama na wannan magana. Ina tuna a daidai wannan lokaci kuma akwai Malam Ishaq Yunus ya zo karatunsa na PhD, sai muka zauna tare aka tattauna aka sha kaza da sauransu, ina za a fara kaza da sauransu. Lokacin dai duk ana maganan cewa ba wai a matsayinmu na ma'aikata ba, a'a wace gudunmuwa za mu bayar saboda a fara da Africa TV 3 kafin a ga yiwuwar fara aiki. To dai ana jan kafa da sauransu, aka ce to yanzu a fara da Alkur'ani, a yi editing dinsa, a sa abun nan, a sa tilawa da kuma tarjama Alkur'ani. Aka ce to yanzu ana son a fara da wannan. Sai zaman mu muka shiga wannan ita ce shine farkon aiki a Africa TV 3 za a ce, ko in ce a lokacin ana ce mata Africa TV a lokacin ma Africa TV 4 ta fara, Africa TV 4, duk da ma an sa mata Wazobia sai aka zo aka canza aka sa mata 4 saboda ana cewa da an so a yi Hausa, Yarbanci da Igbo.
ai wa zo biya ko wa yarbanci zo hausa biya da igbo kenan. To dai al'amarin da aka yi ta tattaunawa da sauransu ne dai dalilai da sauransu da suka biyo bayan aka ce to ba za a iya yin wannan yarukan musamman ma yaren igbo, sai aka mai da ita Africa TV 4 saboda wasu dalilai. Ana nan 'yan watanni haka da sunan Africa 4 sai aka canza ta koma Africa TV 3. A lokacin ma muna ita faɗa, duk da cewa kamar na yi tsalle akan har an fara aiki. To dai kafin wannan ɗin muna zuwa ana aikin tarjama na alkur'ani, musamman ma tarjaman malam babban malamin babanmu kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ne aka yi amfani da shi wajen wannan aikin. Alhamdulillah dai abubuwa suka tafi, aka ɗauki shi malam Mu'azzam, shi ne farkon ma'aikaci da aka ɗauka na Africa TV. Malam Mu'azzam Ibrahim Thalis shi ne farkon da aka ɗauka. Yana tuna lokacin na je hutu aka ɗauke shi, aka ce an ɗauki wani yanzu shi ne yake aiki a ci. To da na dawo dai muka ci gaba da ba da gudunmuwa tare da shi, ba a matsayin ma'aikata ba, muna ɗan taimaka masa da sauransu. Ana zama su malam Habibu, su malam Kabir Shu'aib, su malam Yusha, ana zama ana tattaunawa da sauransu akan abubuwan da suka dace ai, har Allah ya sa aka ce to yanzu a ɗauki ma'aikata. Ɗaukan ma'aikata mun je kusan mutum 5 zuwa 7 da aka je ɗaukan ma'aikata. To muka shiga wajen interview akan cewa za a tambaye mu irin abubuwan da wace irin gudunmuwa za mu bayar a cikin wannan. Ina tuna lokacin mun shiga da shi Dr. Huzaifa Abdulkarim, a lokacin shi ne yake Darakta Janar na tashoshin gaba daya, shugaban gudanarwa na tashoshin a lokacin. Na shiga yake ce me zan iya yi, ce wallahi ni dai yanzu na gama kusan rubutu kawai ya rage min a karatu na masters, don haka ina da lokacin da zan iya bayar da gudunmawa. So ni lokacin ina ganin cewa dama ta da na so na karanta ta kwakuce min, yanzu tana ga dawowa a aikace. Amma kawai ni ce zan yi, saboda lokacin ni ina da karambani na, ina shiga su photoshop, su menene, so premiere, ina shiga ina dan yin montage da wasu nan dai abubuwa da sauransu, dai irin takale-takalen nan da in ji wani. To wannan yana ɗaya cikin abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa, saboda wannan tun kafin in shiga irin wannan aiki ina tattaɓa su, kuma ina ɗan fitar da abin da ya dace a ciki. Kafin ma in fara amfani da su Premiere da sauransu, akwai waɗansu da ake montage da su ma, wanda shi Premiere sai da aka ci gaba ne aka san shi. To wannan yana ɗaya cikin abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa, musamman ma da na zo ɗin shi ne yake ce min nawa za a baka. Ni ce ni wallahi kawai ni aikin nake so, ba na tunanin abin da za a ban yanzu. Duk da cewa abin yana da muhimmanci, kuma ga kai ɗalibi ne, karatu ka zo kana son ka ƙara wani ilimi akan wancan ilimi naka. To shi yasa na mai da hankali sosai akan in iya aikin, kar ya zamanto abin da zai ban shi zai rinjaye ne akan wannan ɗin. To alhamdulillah aka gama da su malam Habib, muka gama muka wuce. Sai can muna zaune ana karatu haka, bayan sati ɗaya haka sai aka ce ai malam Mu'azzam ya kira mu ya ce dan Allah yanzu nan mu taso mu zo a Africa TV 3. Ai Allah ya sa an dace da ɗaukan mu da sunan ma'aikata Africa TV 3. Ba zan iya tuna date in daidai wa daida ba, duk da ina da takaddan ran da aka ɗauke mu aiki da kuma ran da za mu fara. Muna zaune muna karatu a lokacin shi malam Mu'azzam Ibrahim Thalis, wanda shi ne a lokacin darakta na tashar, kuma a lokaci ɗaya ne tilo a lokacin. Amma mu lokacin muna taimaka masa ba a matsayin ma'aikata ba. To yake ce ai mu zo ni da Dr. Habib cewa an ɗauke mu aiki, mu zo mu karɓi takardar saka hannu. A lokacin subhanallah da aka gama karatu muka fito da ni da malam Habibu a lokacin
muna gaggawa muna irin zumuɗin nan mu je Africa TV an ɗauke mu aiki mun zo za mu tsallaka titi saboda akwai wata kwana a inda muke ɗin a gidan namu motoci kuma suna wucewa na zo za mu tsallaka subhanallah sai ga ban lura ba saboda hankali na yana cin Africa TV Allah dai ya kiyaye wata mota da ta bangaje ni ta hankaɗe ni to subhanallah Allah da ikonsa da ya kiyaye abu mai faru ba har wani da yake wuce yake ce ai ya kamata in yanka saboda gode wa Allah akan wannan babban hadari da Allah ya kare ni da shi bai same ba to alhamdulillah dai muka je aka ba mu takarda muka sa hannu da aka ce to sai mu raba lokacin da ni da malam Habibu wani ya zo da yamma wani ya zo da safe to shi malam Habibu ya fara zuwa da safe ni ko nake zuwa da yamma wani lokaci kuma sai mu yi canji shi ya zo ni yanzu da safe shi ya zo da yamma saboda yanayin karatu dole shi ma shi ne asali wanda yana ɗaya cikin zai yi tasiri sosai wajen zuwa mu amma alhamdulillah haka aka fara aiki a Africa TV3 subhanallah shekara ta 2012 a watan 8 farkon fara aikinmu a Africa TV3 kenan wadda a lokacin ana ce mata Africa TV4 an yi rubuce-rubuce an yada an abun nan da sauransu ku kasance a gaban akwatin talabijin ɗinku na Africa TV4 ne muna jin daɗi a lokacin sunanta Africa TV4 ana nan haka kawai sai aka ce ai an canza ta zuwa ga Africa TV3 mun damu muna ta fushi me yasa za a canza suna an fara da TV4 sai zamanto canza ta zuwa 3 din ma ashe ma ya fi daɗi bisa ga 4 so idan kuka lura duk waƙoƙin da ake sawa za ga mawaƙan masu makaran kansu daɗi suke ji idan suna tana hawa akan mizanin waka da kuma ko in ce tana hawa akan kafiya sosai in an koma ga su malam kantama da su malam Bashir Situ wanda kusan shine da za a ce fara wake Africa TV3 haske mai leƙa gidan kowa Africa TV kin kai haske to wannan shine kusan lokacin fara aiki ina tuna karfi na ya fi kasance a wajen social media sannan kuma da kuma ɗakin watsa shirye-shirye wanda muka sani da playout ni da Habib muna abun nan yi tare da shi wanda subhanallah a lokacin an zo ana gwaji ne kawai lokacin da ake yi Kur'ani kawai ake sa lokacin sai waɗansu 'yan abubuwa da ba za a rasa ba ana sa su a cikin akwatin talabijin ɗin masu kallo ma lokacin da aka fara masha Allah ana yi ta kira lokacin muna Arab Sat a tauraro guda biyu zan ce frequency guda biyu a Arab Sat ɗin musamman ma dai idan ka ɗauka ɓangaren ƙasashen larabawa da kuma arewacin Afirka irin su Jazair su Libya su ina da sauransu to wannan lokacin an fi kallon mu sosai masu kallon Arab Sat a Afirka ta yamma za ga ba su da yawa sosai duk da cewa ita wannan tasha ta Africa TV3 an yi ta ne saboda yammacin Afirka to za ga mafi yawan masu kallon mu daga can suke zuwa to da ana ita aka tsara shirye-shiryen da za a fara na farkon shekara ta 2013 ɗaya ga watan ɗaya shekara ta 2013 aka ce za a fara saka shirye-shirye Africa TV3 lokaci ne mai tarihi gaskiya subhanallah ni da shi malam Habib an samu an yi shirye-shirye da dama wanda duk da lokacin sabbi ne a cikin wannan fanni gaskiya na aikin jaridanci zaga abubuwa da dama ba san su ba amma alhamdulillah kaɗan dai saboda ana son abin kuma mutum yana dudduba abubuwa yana ganin wanda suke gaban shi me suke yi haka dai alhamdulillah ya samu ka fahimci abubuwa sosai an ɗauki shirye-shirye
na wata uku wanda za a fara da su. Sai aka zo ɗaya aka ce za a je a yi playlist, a yi jadawali wanda za a fara shirye-shirye da su. Ina tuna dai anan zan sake mai da mu ba, malam Sheikh Ishaq Yunus wancan zaman da aka yi da shi shine malami na farko a lokacin. Aka ce to tun daga malam bari kawai malam ya zo a fara ɗaukan shirye-shirye da shi kai tsaye, ba live ba nake nufi. Ina nufin shi ne ya fara farkon malamin da aka fara ɗaukan shirye-shiryen shi Africa TV shine malam Sheikh Ishaq Yunus, wanda ina ganin sunan shirin ya yi shi suna gidan musulmi, idan ban manta sunan da amma kusan wannan shine sunan shirin da ya fara yi. Aka yi editing ɗinsa, waɗansu kuma suka biyo bayansa da ɗalibai da ake da su a nan ƙasar Sudan wanda suna masha Allah kuma manyan ɗalibai malamai suna shigowa suna karatun masa suna PhD. Muka je za a koya muna yaya za mu yi playlist, yaya za mu yi jadawali a ɗakin watsa shirye-shirye da dina Malam Habib. Malam Mu'azzam ya ta ƙoƙarin shi ma duk lokacin da zai je yakan ɗauke mu sai mu tafi da shi ya sauke shiri 2-3 haka ya nuna muna dunyan da za a yi. To da a lokacin duka dai ba mu gama fahimtar dukkan abubuwan da suke cikin wannan abun ba. Akwai shi director na production na Africa TV na Africa TV Group ko, wanda shi ne lokacin Malam Walid Khair, shi ma ya je da mu kafin wannan ranar ta zo ta 1 ga watan 1 shekara ta 2013. Aka je da mu ya koya muna, ya nuna muna duk yanda za mu idan muka kashi rashin mu ga inda za mu sauke su, idan kana son ka ɗauko shi inda mutane za su kalla ga inda za ka. Muna da airbox, muna da title box, muna da abun nan airbox da title box da kuma da kuma list box. To wannan abubuwa guda uku su ne masu mahimmanci sosai a akwatin talabijin. Shi mai kallo yana ganin airbox da kuma title box amma baya ganin list box. Shi list box a nan ne za ka shirya jadawalinka ka saka dukkan abubuwan da kafin nan ka je ka mayar da shi a airbox, wanda shi ne kai mai kallo kake gani. To aka zo ran 1 ga watan 1 za mu je can saboda ma shi ɗakin watsa shirin ba a ofis ɗinmu yake, yana can wata anguwa kuma tana da nisa. Idan aka ce za a tafi idan ba cunkoso ba sauri sosai za ka ga minti 30 zuwa 40 haka. To can muke zuwa kuma ɗakin yana da matukar sanyi saboda kwamfutoci ne wanda na Arab Sat ne ma kai tsaye ake da su a wurin. Injuna ne manya wanda ana son awa 24 su ci gaba da aiki. To idan ya zamanto ba sanyi a wurin saboda aikin da suke ba za su tsaya ba. Idan zafi, in akwai zafi to za su zo su tsaya. To idan kuma suka tsaya matsala ce ga masu tashoshi, saboda shi yasa kowace kusurwa akwai AC, kowace kusurwa to a ciki za ka shiga kai playlistin kai jadawali. shi yasa wani lokaci dole sai na je da abun nan rigan ɗari wadda idan ka shiga sai ka sa saboda sanyi. sau lokacin ba mu gama fahimtar abubuwan cewa ko da ka je akwai irin hanyar da za ka ɗauka a takaitacca ka yi sauri ka gama ka fito. to sai zamanto idan muka je za ka iya ini kana yin list box kana jadawali. Allahu akbar. muka zo da malam Habibu muka shirya aka zo ran farkon ina tuna lokacin ana ma hutun ko da yake nan suna da hutun maulidi suna da hutun isra wal miraj akwai hutu da dama da suke ana sannan kuma suna da hutun 1 ga watan 1 na a farkon sabuwar shekara wanda shine hutun su na samun yancin kai na Sudan. to
to lokacin an je hutu ba ma'aikata, lokacin ina tuna da malam habib mu sai muka zo, saboda a wannan ranar mun yi ma masu kallo alkawalin cewa za a fara saka shirye-shirye karfe 4 a agogon Najeriya da Nijar, karfe 6 a agogon Makkatul Mukarrama. An saka abun nan somin taɓi wanda tallan shirye-shiryen da za su zo, kamar yadda idan masu bibiyan mutum farko suna za a ga cewa an saka tallan shirye-shirye. Aka zo ba ma'aikata, malam mu'azzam darakta shi ma bayanan yana hutu, da wancan din wanda ya je da mu kafin wannan ranar shugaban shi ma bayanan, kuma ya kamata a ce a yau din mun je kamar mu 5 saboda abubuwa tsara su yadda ya kamata. Shi malam mu'azzam yana jin tsoron kar a je mu kasa yin yadda ya kamata, yake cewa to bai kamata mu je ba gaskiya, abinda muke kallo muna kallon alkawarin da muke mai kallo. Shin za mu je mu cika alkawari mai kallo ya ga kimar mu, darajar mu, ko a za mu saba alkawari ne mu mai kallo ya ki ganin kimar mu, darajar mu? Muka ce ka ina, ai kawai sai muka saba mu shugaba, muka ce ai mu sai mun je. To haka muka je da malam habib muka tsara abin da za mu iya tsarawa, aka sa daidai karfe 4 da sauransu, kuma mun je a daidai lokacin karfe 4 agogon Najeriya da Nijar za ta yi. Aka saka komai shirye-shirye, mun saka kusan shiri 5 zuwa 6, saboda a lokacin ana son mu yi awa 3 kowace rana, awa 3 sabin shirye-shirye da kuma wanda za su ringa zuwa a ringa maimaitawa. Duk lokacin shirye-shiryen da muke da su ba za su isa cewa ba mu sami shirye-shiryen da za su iya wadatar da mu akan duk shiri idan ya zo a yini ba za a sake ganin sai gobe, sai zamanto zai zo idan aka sashi a yau zai iya maimaituwa bayan awa 2 ko 3, haka ma zai iya maimaituwa, yani za a maimaita shi a yini kusan su 3. muka jira karfe 4 a ruwan Najeriya da Nijar, sai kawai ga malam Sheikh Ishaq Yunus Abdullah shirinsa ya fara a tashar Africa TV3. Ina tuna lokaci ne mai tarihi sosai da ni da malam Habibu a lokacin. Ai kawai da abin ta fara muka gani ga shiri nan ya fara, ai kawai muka dinga tsalle a wurin nan, jama'a suna kallon sa ta wannan mutanen me suke faruwa. Saboda mu muna farin ciki mun ci nasara akan wani kalubale wanda muke ganin mun fuskance shi, wanda kan ba za mu yin abun da ya dace ba a lokacin. Sai mu ce alhamdulillah mun ci karfinsa, muka yi tsalle, muka yi ji daɗi, muka yi rungumi juna a wannan lokacin mai cikakken tarihi, wanda muna alfahari da shi gaskiya a ce mutum yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi assasa wannan tasha mai albarka. To ba nan take ba, saboda shi wannan daily ana son ya ci gaba da aiki awa 24. To da aka zo wajen, saboda shi za ka tsara shi ta yadda da zaran ya gama zai shiga cikin wanda yake bayan shi karfe 12 yake juya saboda ya shiga yini na gaba. To wannan abubuwan duk sai suka rikice mana, kuma ko da ka sa shiri daya akwai yadda za ka sa shi ya ringa maimaita kanshi, ya ringa maimaita kanshi, ya ringa maimaita kanshi. To sai ya zamanto wannan wurin sai muka manta shi kwata-kwata. Aka zo ya za a yi, kawai sai muka zuba shirye-shirye muka ce to insha Allah kafin gobe ta yi za mu zo mu ƙara da wa'ansu. Kawai ana zuwa karfe 12 sai tasha ta ɗauke. Sai tasha ta ɗauke, aka zo ana magana da sauransu, ce ai kaza akwai kusa. To sai muka sake komawa aka sake saka sabin shirye-shirye.
to gaskiya wannan lokacin muna da abu ne wanda duk idan ka zauna yanzu irin matakin da ka kai za ka dinga tuna shi kana dariya, abun ya zama tarihi. Sai dai yanzu ka koya wani ka ce ga yanda za ka idan kana son shiri ya dinga maimaita kan shi, ko kuma idan kana son ya shiga rana ta gaba bayan karfe 12 dare ga yanda za ka yi. Wallahi alhamdulillah muna godiya sosai. Wannan ita ce shine takaitaccen tarihi na da Africa TV 3 a matakin farko kenan, wanda ɗakin watsa shirye-shirye da kuma social media wanda aka ringa yin abubuwa. Alhamdulillah wannan ita ce ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2013 a Africa TV 3 da ta fara shirye-shiryenta. Ina ganin a ran nan wani irin ciwon kai da ya taso min har ya yi sanadiyar cewa ban iya zuwa sallah idi ba gaskiya. Sai wanda yawwa akwai shirin domin kyautata wa iyali, wanda shiri ne mai muhimmanci sosai gaskiya, wanda na yi shi tare da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Masu abun nan za a ce masu cikakken lasisi. Sai labari ya zo mana cewa malam ka zo nan in ringa ganin ka, shi an yi editing an haɗa shirye-shirye. Wanda ya karanta education ko kuma tarbiyya ko fannin koya da koyar da karatu, me ya ji hankalinka zuwa ga aikin jarida? Na'am, ready? Ready.